budurwata ta fari. Barkanku da kasancewa da wannan tasha ta AA Dan Goruba TV. Yau insha Allah za mu tattauna da Ali Atwa wato Madagwal, kuma ku kasance da wannan tasha ku danna subscribing kana ku taba gararawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Da farko Ali Atwa barka da zuwa, muna maka barka da zuwa, kuma muna so ka gaya wa masu sauraro kaɗan daga cikin tarihin rayuwarka. Gode, sunana Ali Muhammad Idris, wanda mutane suka fi sani da Ali Atwa ko kuma Madagwal. So ni dai haifaffen garin Kano ne, kuma an haife ni a unguwa uku a karamar hukumar Tarauni local government. Cikin tambayar mu kai tsaye, Ali Atwa, ya sunan budurwarka ta farko muke so ka gaya mana. Budurwata ta fari? Gaskiya budurwata ta farko sunanta Halima. Masu kallo suna so ka gaya musu inda aka samu wannan suna na Madagwal. Ta yaya ka samu wannan suna har jama'a suka san ka da shi? To Madagwal suna ne na wani ɗan unguwanmu ne, so irin dai an tashi tare, so wata ran za a yi bidiyo na barkwanci sai ake ce mun wani suna zan yi amfani da shi, sai na ce a samun wannan sunan, sai sunan ya zama ya bi ni. Kawai suna ne dai na gama gari za a ce kawai. Muna so ka gaya mana abokinka kuma ana ce masa wai bayye, menene ma'anar wannan bayye din da ake cewa babban abokinka? Ya bayye ne. To gaskiya dai mayan kallon indiya ne, yana son kallon indiya, saboda kallon indiyan sama har ya iya yaran su sama-sama, amma caccakuɗa yake nan. Na ce kada ya sake shiga indiya, za su iya kama shi. Da zarar ka tashi daga bacci, Madagwal, da me kake tashi a zuciyarka? Abin da na fi tunani kullum in na tashi daga bacci shine daga ina aka tsaya kuma ina za a tashi, me ya kamata in yi, wasu abubuwa ya kamata in yi na ci gaba. Gaskiya su ne abubuwan da na fi tunani. A cikin suturu da ka fi so a zuciyarka, wannan sutura ka fi sawa, muke so ka faɗa mana mu da 'yan kallo. Sutura ta? To gaskiya na fi sa manyan kaya, na fi son sa manyan kaya, amma wani zubin na kan ɗan cakuɗa. Ka san yanayin da muke ciki yanzu yanayi ne na global time, dole za ka ɗan canza yadda al'adu suka canza da wasu abubuwan, kai ma dole ka canza. Duk shirye-shiryen da kake yi suna burge mutane sosai. Shin a ina kake samun wannan labaruka ko kuma tunani na yin wannan shirye-shirye? Gaya mana da bakin ka, masu sauraro suna so su ji wannan amsar tambaya. To nakan samu labarai musamman a cikin mutanenmu, tunda ni na taso a irin area mu haka, local area ne, so in ka tashi a irin wannan unguwannin za ka ga abubuwa iri-iri na dariya, na barkwanci. Wani za ka gani aka yi abun ma a fili, in ana zuwa ana mai da labarin za ka kai kanka yana za ka nishadi. So yawanci ni videos dina na comedy na fi mai da hankali akan abin da ma ya fi faruwa a cikin mutane. A cikin shirin da kai gaba daya, wani shiri ka fi burge ka kuma ka fi san shi? Shi muke buƙatar ka gaya mana tare da mu da 'yan kallo, domin mu san wani shiri ya fi burge ka. To bidiyon da ya fi burge ni shine na wani wanda matana muna cikin talauci, aka na haɗu da wani abokina da muka yi school tare, ya min kyautan cek na miliyan 20. So na dawo garin ina murna in nuna mata, sai na ce zan mata kishiya, kawai ka ɓace cek ɗin ta haɗiye ni, ko ban san inda zan gan shi ba. To gaskiya bidiyon ni shine best bidiyo na, ina son shi. A Ali Atwa, ko kuma ce Madagwal, yadda mutane suka fi sanin ka da shi, shin ka taɓa samun wani award ne, wato kyauta da ta taɓa baka mamaki? Akwai award da na taɓa samu a Abuja, lokacin Minister of Information ya ba mu, ya karrama na akan harka da nake na editing, ana tace hoto na fim. So na samu wannan kyautan ne unexpected, irin ban ma taɓa tunanin zan samu ba. To sai na same ta, aka ce ni ne nan gwarzon shekarar na 2016 a lokacin. To na yi matuƙar farin ciki gaskiya a lokacin. A tambayar mu ta gaba shine,
a cikin Kano da Kaduna wanne gari ka fi so kuma wanne ka fi son zama a ciki? Shi muke son tambaya kuma ka amsa mana mu da 'yan kallo. Amma Alhaji ka ai dukkanin ma garuruwa na ne, da Kaduna da Kano anan aka haife ni, kaga ba zan ki garin mu, amma Kaduna kuma su ma mutane na ne sosai da sosai. Na jin daɗi rayuwa da mutanen Kaduna gaskiya. To bayan wannan shiri naka na comedy da kake haɗawa, wacce sana'a ka fi so bayan ita? Idan aka ce babu comedy wacce sana'a za ka ɗauka? Gaya mana domin mu san a matakin da ya kamata mu ɗauka. Kaga bayan mun daina ganin a comedy sai mu san inda za mu nemi ka. To gaskiya sana'ar da na fi so ina son harkar ɗinki. Wai idan kai bidiyo ka zo kai ka zuba masa ido kamar mu yana ba mu dariya, shin wai kai ma wannan bidiyo yana baka dariya ko kuwa? Gaskiya ne bidiyo na da na kalle shi ina jin dariya. Akwai wani wajen da zan gani amma na fi dariya ma maybe sauran ni na suna sai in ga ba sa ban dariya, amma waɗanda na saka a ciki suka yi acting. A duk wanda suka kasance sun kalli wannan bidiyo ya kamata su je su danna mana subscribing a sabuwar channel ɗinmu wato Ɗan Goruba TV. A ita za mu ci gaba da an muku sabbin shirye-shiryenmu.